DJ Sauti and the Big. Ki yarda da ni, na da Khadija yarda da ni, ‘yan mata. Cikin zuciyata so yayi min lahani, yana ta cutar da ni wa za ya ban magani. Allahu sarki shi ne ke sauya duk zamani. Ki yarda da ni, in kika bar ni ya zanayi, ‘yan mata. Soyayya tana rata jini har jijiya, idan ka yi dacen mai son ka baka shan wuya. Kamar dai irin ina na Khadija zinariya, gata da ilimi ba da hayaniya ta yi fice a ‘yan mata. A bar faharina a gare ki zan zayyana, abin duk da ke raina gunki zan bayyana. Soyayyar kiɗin nan dai wacce na adana, a yau zan faɗa kudin ki kara yarda da ni rigata. Ya zinariyar mata su cikin sanyaya, mai kyawun zufa a guri na kin fi ‘yar indiya. Kuda za a tara ‘yan matan da ke duniya, a ce za a ban har abada ba zan bar ki ba, ‘yan mata. Wayo sai mata inda tuna ki sai murmushi, ya rinka zuwa a bisa kora da dasashi. Batu dai na kwari kwarya ba ta kai a kushi. Ki yarda da ni, don Allah amince da ni, ya rigata. Cikin zuciyata so yayi mun bazata, kamar dai da wasa furcin a yau zai fita. Ya ce gun abar so na wacce na gazgata, ina dai nufin na da Khadija sarauniyar ‘yan mata. Soyayya tsakani da Allah nake so mi, ina so mu zauna ni da ke tsawon yanayi. Abin da da ba ki so ki faɗi bari zanayi, ki sanya a rai ni da ke kaɗai tsana rayar gata. Manufata kyakkyawar diya mai haƙuri da kyan lafazi, mai kyan kwalliya a ‘yan mata aikin zartazi. Batun gaskiya ƙaunar ki ta sani na lafazi, wayo sahibata na da Khadija kin zama autar mata. Anan za na juya na da Khadija ni naki ne, na san za ki ɗau murya sahibin naki ne. Wannan wanda sunanki ya zama kamar nasa ne, Sarfila Usman na gimbiya Khadija ta autar mata. ‘Yar gata, ‘yan mata. Ki yarda da ni, na da Khadija yarda da ni, ‘yan mata.